Alhamdulillah. Na zuwa malam. Gida wallahi zan yi. Kawo kuɗi. Kawo kuɗi. An babu sai ce Gaba na zuwa. Ya haka ka aike ne da rafi cikin na zuwa? Ka kuɗi, ka ban ajiyar kuɗi ne. Baka waya, ka ayi wannan ne zan baka waya. Allah ya yi Allah sai ya san. Bana ji, then they talk, amma bana ji. Ni ba kurma bane, amma bana ji. In abincin babu nama, bana ji. Na zuwa. don Allah lafiya ka tare na ta. Kawo wayannan. Ka ko akan menene? Ga shi kuwan Allah ga shi. Allah ya ka mutunce na. Uwar ka zan mutunce. Dan uwar ka ba abin da yake cikin ka. Tsohon dan barki ne wallahi na yi zama a Lagos. Kawo dan uwar ka ai ba yi kenan ba. Gaji.